Kotu ta sake ba wa G-Fresh lokaci domin ya yi bikon Sadiya Haruna. Babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin hoki a birnin Kano ta sake baiwa al'amin G-Fresh daga nan zuwa 10 ga watan Oktoba mai zuwa don ya yi bikon mai ɗakin sa Sadiya Haruna. Yayin zaman kotun na yau Litinin, lauyan G-Fresh ya bayyana wa kotun cewa ba samu sun yi bikon Sayyada ba saboda ta ɓuya, ba samu sun ido bi da ita ba, don haka suke nema a ɗage shari'ar zuwa wata ranar. Sai dai nan take lauyan ta ya roƙi kotun ta watsi da buƙatar lauyan na G-Fresh domin ya ce babu wanda ya neme ta tsakanin lauyan ko kuma shi angon nata, balle ma a yi zancen biko. Lauyan Sadiya ya shaida wa kotun cewa tunda har ba ta son auren to bai kamata a rika jan maganar neman kulki ba, da haka ya nemi kotun da kada ta sake ɗage shari'ar. Game da rashin ganin fuskar wanda ake ƙara al'amin G-Fresh a gaban kotu, lauyansa ya shaida wa kotun cewa babu inda doka ta ce lallai sai wanda ake ƙara ya zo kotu kuma ya aure rai ne da shi. Bayan fitowa daga kotun, wakilanmu sun sojin ta bakin lauyan Sadiya Haruna, barista AB Saka, amma bai amince ya ce komai ba. Amma a nata bangaren lauya mai kare G-Fresh ta yi karin bayani filla-filla kan yadda zaman kotun ya kasance, inda ta bayyana cewa shi kam har rana irin ta yau yana tsantsar ƙaunar Sadiya Haruna, kuma ko kaɗan ba shi da shirin rabuwa da ita, domin ai auren soyayya suka yi, wato dai mutuka raba auren kaza. Kotun ta sanya 10 ga wata mai zuwa domin G-Fresh ya samu ya yi bikon matarsa ko adaci kafin ci gaba da shari'ar. Sunana barista Fatima Aliyu Chabin. Ke ce lauyar? Ni ce lawyer Abubakar Ibrahim G-Fresh. Kamar yadda na faɗa daga baya cewa Sadiya Haruna ta kai ƙaran mijinta Al'amin G-Fresh akan rabuwan aure ta hanyar kulki. To a wancan karan an ba mu dama mu je mu sulhu, mu zauna mu biko, mu tattauna yadda za a samu sulhu. To abin ya gagara. Muka dawo kotu a yau kenan muka gaya wa kotu cewa to fa zaman nan ya gagara domin ita Sadiya ta hana access din da za a same ta. Sai kotu ta ƙara ba mu dama ta ce a koma a je a yi sulhu. Wato shine yanzu abin da ake ciki yanzu. Amma akwai yanzu mu je mu yo biko duk inda take za mu neme ta domin shi wanda aka yi ƙara yana son matarsa, saboda haka bayi da niyyar sakinta. Ok, amma shi lauyanta ya tashi ya gaba ta kotu cewar ita ta gaji da wannan aure ko kuma kuki matsa aka lalle sai an dawo an ci gaba da wannan zama. Ba ganin kamar hakan ba zai ba ku matsala ba gurin ita wannan shari'ar? Ba zai ba matsala domin idan da kana bin shafukan su na Facebook zaka ga soyayya ce ta haɗa su. Saboda haka yanzu haka zai iya yiwa bacin rai ne duk ya jawo wannan abu, amma duk da haka muna sa ran cewa idan muka je matar na tuba aka ce ba ta rasa miji, za mu je mu roƙe ta, mu ba ta haƙuri, mu rarrashe ta akan ta datsun da shi mijinta ya ce mana yana son matarsa, yana nan akan bakansa da shi, yana ƙaunar matarsa, yana so matarsa ta dawo gidansa. Shin kamar akwai wani abu da ta bayyana ko da shi bangaren lauyan nata na dalilin neman rabuwa da take so su yi tsakaninta da shi mijin nata? Kashin shi ground ɗin kulki neman rabuwan aure ta hanyar kulki babu ground ɗaya ne na cewa ita ta gaji da auren, ba ta ƙaunarsa, sannan kuma idan ta zauna da shi za ta iya sabawa ubangiji, to shine ground ɗinta. To ya zaka shi ta kotu mai ta umar mai ta bayar? Kotu ta ba da dama a je a yi biko kuma a yi zaman sulhu. Zuwa yaushe kenan za a zuwa 10 ga wata ne kama Allah ya kai mu. To yanzu idan da ƙarshe duka aka zo aka yi wannan abun, idan kuma hakan bai yi ba, ku daga bangaren ku da kuke kare shi kamar wanda ake kara din, me kuke tunanin mataki na gaba da za ku ɗauka? Mu dai muna sa rai zai yi. Muna sa rai in Allah ya da wannan sulhu a wannan karan insha Allah zai yi. To kin ce a karan farko kun neme ta ita ba da dama, gashi nan kuma ana ganin bidiyoyi da muryoyinta suna yawo a shafukan sada zumunta na ita fa babu dalilin da zai sa ta ci gaba da wannan zaman aure har yanzu. To wani dabo kuke tunanin za ku yi amfani da shi wajen ganin kun shawo kanta duk? Na san aka ce there is 101 ways to kill a rat, saboda haka za mu yi amfani da wasu dabaru yawa, za mu insha Allah za mu yi amfani da wasu dabaru. In wannan bai yi ba to za mu yi amfani da wani har dai in Allah ya da muna sa ran cewa a wannan karan insha Allah sulhu zai yi. Ko kuna tunanin za a samu abin da ake so? Insha Allah, ai Allah muka ce ko, kuma aure ka san rai ne da shi, ba ma fata ya mutu yanzu, ba ma fata dai ya mutu. Yawwa.